dogo lafiya na kana gudu haka ka biyo unguwa ka je ka dawo je faru. Wallahi kwallo ne biyo. An ce me yayi haka. Na ta kuma dawo an ce me yayi haka. Kuma malam dogo na hada ka da kwallo kunu ka so bakin titi kana nema. Aba fulani ba kwallo kunu ba kwallon kaura. Kullun kaura? To wane ne kullun kaura kuma? Okay, mu ga shi kenan. Aliyu, shi mama Kebbi. Malam dogo mama Kebbi kuma? Ai da gaske. Biyar ta yi gwamna, ta yi rabin gwamna, ta yi sanata, ta yi shugaban kasa. Malam dogo Kamilu sahin da ya buga min kai. To wane ne gwamna? Wane ne sanata? Wane ne rabin gwamna? Wane ne shugaban kasa? Kai tambaya mai kyau Dilo. Abin da ya sanata ma mama gwamna, mama rabin gwamna, mama sanata, mama shugaban kasa. Gwamna shine da Tanasiru Idris Kauran Gwandu, rabin gwamna shine Faruku Buro. Idan Kaura ya yi gwamna, ya yi 8, zai zo sanata, ya yi 8, ya dawo shugaban kasa, Insha Allah. ya yi 8. Na'am. Ka kuga ta zama mama gwamna, Sosai kuwa. mama rabin gwamna, mama sanata, Insha Allah. mama shugaban kasa. Ta gama zama insha Allah. Allah ya kara ya mama lahiyar nisan kwana. Amin amin. Kuma gwamna, Na'am. Ubangiji Allah ya sa ya gama da jama'a shi lafiya. Amin amin.